ki damu. Bakin dalmo ba in shaniya kike so zan kawo ki. Ki kwantar da hankali. Yanzu na ji bayani ko kai fa masoyi. To masoyi. Yanzu na san ina kana so na. Inyanyore, kai, kutumar bura ubanan. Ashe shegiya ‘yar kutumar durin muna hunta na take yi. To haradu Allah yau shaurayi haya shi kutumar bura ubashi. Billahi la ilaha illa huwa. Ka san fa masoyi in ka kawo min nonon nan shine zai ƙara min danƙon ƙaunanka a zuciyata. Allah ko? Wallahi Allah. To shike. Kashe ubana ne na doke. Kutumar bura. Haradu Allah bai san kai bane baffa. Ina jin Shannu baffa. Ja'e. Gari ya aka yi haka. Tsautsayi. Haradu Allah na ɗauka wani ne daban, ashe baffa na ne.